amma mu a addini in dai hizba sun ce a shiga ba za a shiga ba, aka yi kiki kaka suka ki shiga, gobe ma ku ci kuikuyen su ku danna su a hilansu. Wannan shine daidai aikin Allah madaukakin sarki. Amma hanga ta musulunci ba su komai ba, muna tare da su 100% wannan aikin Allah ne. Dan menene barna ta bayyana a bayyane, dan abin da zamu rabauta da shi gaban Allah wanda shine musulunci, a zo a dinga wanke mana shi. Baiwar Allah nan fa idan ka duba followers ɗinta over millions suke bibiyarta. Gaba ta bi kenan. Wasu daga cikin 'yan siyasa, 'yan uwana malamai da ɗaliban ilimi da 'yan uwa gaba ɗaya, ba wai darajar malaman suke gani ba, ba wai darajar abin da kuke ɗauke da shi suke gani ba, a'a su wane ne mabiyanka, menene idan muka baka za ka tallata mana, za ka yi mana campaign ba za ka yi mana campaign ba ko makamancin haka. Banda haka ina mu ƙarana da wannan abubuwan da take ya wulaƙantar da ita da malami ba fadan Allah kamar bawan Allah nan. Wallahi malami yana da daraja, yana da girman sha'ani a wajen Allah maɗaukakin sarki. Abu na uku, daƙile aikin hizba. 'Yan uwa mu sani, ka sani ko baka sani ba, wallahi goyon bayan munafikai ne. In na ce munafikai, manyan munafikan waɗanda ba sa son musulunci, manyan munafikai da suke cikin orientalist, da suke cikin secularism, 'yan daɗi arna, 'yan ciranin addini. In ka sani ka sani, in baka sani baka sani. Lokacin da hakan ta faru, da bakinsa yake faɗan saƙonni nawa suka karɓa daga waje, ana cin zarafin mata, ana danna haƙoƙinsu. Wai wannan abin da ake musu a bari ɗin, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, shine ana cin zarafin mata. Dama sun sha faɗi akan addinin musulunci, ai yana cin zarafin mata, yana danna haƙƙinsu. Sun fi so mu zama kamar awaki, kamar dabbobi, ba mu san me muke ba. Mace akan titi kamar takanda, ba ta da bambanci. Ka karya ka shanya ruwan, ka tsotsa zakin ka wullar da ita, ba komai bace. Ko kuma gidadawa wasu matan suna ganin haka hurriya, haka freedom, haka wayewa ne. Kai co, ki je ki ji wace ce mace kafin musulunci, ya musulunci ya girmama ki, ya musulunci ya jagorantar da ku. Don haka a dawo daga rakiyar sukan hizba, kai mai suka gare ta kowane ne, kada kai musharaka ka haɗu kana ƙarfafar waɗanda suke makiya addinin Allah maɗaukakin sarki. Abu na hudu, duk al'ummar da ta zamo tana kyamar hizba, tana ƙin aikin umarni da kyakkyawa, duk al'umma, duk gwamnati da shaidar ƙur'ani, wannan tsinanniyar al'umma ce. Tsinanniyar al'umma, la'ananniyar al'umma da shaidar alƙur'ani mai girma. Allah ya faɗa, lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Limadha كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا لبئس ما كانوا يفعلون. الله يقول لوعينا، ناباك أسامين جيك فسر مي لوعينا take nufi. Duk al'ummar da ta zamo take kyama, ba ta umarni da kyakkyawa, ba ta hani da mummuna, wallahi in al'umma ce, idan gwamnati ce, idan ɗaiɗaikun mutane ne a mahanga ta musulunci, wannan al'umma ce tsinanniya. Kuma kai ka sani ake nufi da al-la'nu الطرد والإبعاد عن رحمة الله عز وجل. Nesanta daga rahama ta Allah maɗaukakin sarki. Wannan ta bamu dama zuwa gaba ta biyar a matsayin duk al'ummar da ta kyamaci umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ta zamo Allah ya tsine mata, ga yamin yaushe za ta yi addu'a a amsa mata. Duk al'ummar da ta wofantar da aikin hisba, wallahi idan za ku shekara 1000 kuna addu'a akan Allah ya yi mana yankin arewa da muke ciki, har abada mu da amsa addu'ar Allah madaukakin sarki. Mun karanto muku hadisi yanzu ba da dadewa ba, ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, ko kuma Allah ya aiko muku da azaba daga gare shi, ku roƙe shi ba za a amsa muku ba, kuma ku je ku haɗu da fushin Allah madaukakin sarki. Haka fa ta faru ga banu Isra'il. An jarabce su ba su ci jarabawa ba, suka kasu kashi uku. Kaso na farko suka je suka kama kifin na ran Asabar, kaso na biyu suka ce ku daina, suka yi aikin hizba, kaso na uku 'yan